الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cikin yardar Ubangiji zamu ci gaba da karatun Sahih Bukhari, muna cikin babi da ke magana ga mawadi' inda Annabi yayi sallah a ciki. Malam ya ci gaba da cewa wa anna Abdullahi haddathahu, haqiqa Abdullahi ya bashi labari anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yanzilu tahta sarhatin dakhma. Annabi ya kasance yana sauka wurin wannan manya-manyan itace, wurin itaciya wadda take babba, duna ruwaitha, kuma bayan ruwaitha wanda take tsakanin Makka da Madina, an yamina tariq, a dama hanya, wa wujahi tariqi fi makanin bathi sahl, a fuskantan kuma wannan hanyar zaka ga akwai wuri mai lilwa, hatta yufdi min akamatin, har sai ya shuɗa wurin akama, wuri ne wanda yake da mai tudu, ruwaina baridin ruwaitha, wanda yake koma bayan ofis na ruwaitha. Shi wannan ofis an yi shi a daular Umar ɗan Khattab, shi yayi shi a nan ruwaitha. Bimilaini, da mil guda biyu, wa qadin kasara a'laha, amma saman ita wannan itacen ya karye yanzu. Fanthana fi jawfiha, sai ya sunkuya zuwa ga cikinta, don haka abin yayi kaman, za ku ga muna ganin wasu itaciya kamar sun yi ruku'i, to wannan kaman ya kai ga sujada. Wa hiya qa'imatu, amma fa har yanzu a tsaye take, ala saqin, akan kafafunta, bata faɗi ba gaba ɗaya har can ƙasa. Wa fi saqiha kuthubun kathira, amma ƙarshen ta ma akwai rairai mai yawa, akwai ƙasa mai yawa. Wa anna Abdullahi ibn Umar haddathahu, haqiqa kuma Abdullahi ibn Umar ya bashi labarin anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla, Annabi ya salla fi tarafi tal'atin, a gefen tal'a, makanun murtafi, shi ma wuri ne wanda yayi sama ya tudu, min wara'il arsh, a koma bayan al-arsh. Arsh shi ma tsakanin Makka da Madina ne. Wa anta zahibun ila Habba, alhali kana mai nufin zaka je zuwa ga wannan falalan dutse. Inda zalikal masjid, a gurin wannan masallacin akwai qabrani, kabari biyu aw thalatha, ko uku. Alal quburi radamun min hijara, akan wa'annan akwai alamomi da aka yi na duwatsu, malamai sun ce bayda, farare ne. An yamina tariq, a dama hanya. Inda salimati tariq, to gurin wa'annan itace, bishiyoyi na hanya, baina ulaika salima, to tsakanin wa'annan itacen, kana Abdullahi ya kasance ya ruhu min al-arsh, yana gaggawa daga arsh, ba'da an tamila shams, bayan rana ta karkata, fil hajira, daga jan rana, sai ya je wannan tsakanin wa'annan duwatsun da Annabi ya kasance yana yin sallah. Fa yusalli az-zuhra fi dhalika al-masjid, sai ya salla azhar a wannan bagiran. Wa anna Abdullahi ibn Umar, haqiqa Abdullahi ibn Umar haddathahu, ya bashi labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haqiqa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare sa, nazala inda sarahati, ya sauka a wurin sarahat, sune ashjar. Sarha shine ice, an gane, an yasa da tariq, a hagun hanya, fi masilin, a wurin da ruwa suke gudana, duna harsha, wanda yake kuma bayan harsha, dutse. Zalikal masil, wannan magudanar ruwan, lasiqun bi qura'i harsha, yana wanda ya haɗe da ƙarshen wannan dutsen. Bainahu wa bainat tariq, tsakanin shi da hanya, qaribun min ghalwa, yana kusa da idan za a yi jifa, wanda za a yi jifa da dutse, amma ramiyatun ba'ida, bisa